ita siyasar nan abin da ke kawo hasada jahilci. Kun san da mu malamai da masu mulki da su masu kuɗi ba mu rabuwa da hasada, mu uwayen al'umma. Hannunka mai sanda. Kai saurara mu. Raba ta daga doron ƙasa shi ke kan laɗinta. Ka san ku abin da kake faɗa. Na gode malamina. Wallahi ba malamin Allah bane ba. Ana tare da dariya. Komai tsinin mashi ko kuma kaifin takobi ba su isa sun tunkari cikin da ke ɗauke da gaskiya ba. Su dai su cika aljihunsu da kuɗin talakawa. Ita kenan da masu kuɗi ake kirki ba da matsiyata ba. Ko da wannan ba da labarin lawan da talaka. Kada ka tsarkiya. Wani yaro yana nan ya miƙe ma wannan iya taka Zubaida yanda ka san cingam. Al'amarin Allah sai shi. Ko a titi na zan ta gaba na haihuwa ce. Hannunka mai sanda. Duk wani ɗan siyasa da kuka sani na wucewa ne, amma ita kawo masarauta. Rayuwa na iya gurɓacewa ko kuma ta canza salon tafiyarta ta hanyar samun lalatattun shugabanni musamman a ma'aikatu ko kuma wuraren hulɗa da jama'a. Don neman jan bukata wajen Allah ba sai ka kashi na wani ba. Aiki ce gaugawa faɗa ni ya haƙi a rungu. Malam, ko ne zai yi Wannan hukuncin kisa kawai ya kamata ya lalace. mutane suke da hasada a rayuwa. Kaɗai bisa komai ba. Yaron da zaka ba auren Zubaida dan hajiyan mai nasara. Tirka-tirka da kuma rikitarwa su ne suka dabaibaye zaren labarin. Association Troop Sultana su ne suka tattara hankalinsu wurin gudanar da aikin. Ha ko wanda ba su karya ba. Wanda ya ɗauki nauyin shirin Abdulrahman Hassan Diji, wanda ya bada umarni Hamisu Abdulkadir. Hannunka mai sanda yana nan. Yanzu ka shahiru. Hello. Amarya! Ka mu! Fakat